Masu kallo da sauraron wannan shiri barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na ina muka dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin da wannan mako dai zai yi tsokacin ne kan ibadar nan ta sallar dare da ake wa lakabi da qiyamul laili ko kuma tahajjud da al'ummar musulmi kan gudanar musamman a wannan wata na Ramadan a tare, yayin da bayi na gari kuma kan gudanar da ita har a sauran watannin da ba Ramadanan ba. Musamman bisa la'akari da taron roman da ke tattare da ita a fannin karfafar imani da kuma albarkar amsa addu'o'in bukatun waɗanda suka jibanci sallar ta dare. Kamar yadda muka ji malamai suna faɗi dai, babban abin da ya bambanta sallar daren watan Ramadan da sauran watannin dai shine daren nan guda da ke cike da tarin albarka da alheri, wato daren Lailatul Qadr kenan. Albarkar da ta sanya al'ummar musulmi a sassa daban-daban na duniya kan shirya tarukan sallar daren domin dacewa da albarkar wancan dare na Lailatul Qadr. Da malaman suka ce a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma baki ɗaya, karan farko kenan a Baitul Izza. Kafin daga bisani Allah marinjayi ya fara aiko da mala'ika Jibrilu da saƙon ayoyin Alƙur'anin ga Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, inda aka shafe tsawon shekaru 23 ana saukar da Alƙur'anin ga annabin ƙarshen. Lamarin da ke nuna maka cewa bin lamura a sannu abu ne mai kyau, yayin da gaggawa kuma ba ta fiye zuwa da alheri ba. Babu shakka al'ummar musulmi kan yi shiri na musamman domin dacewa da wancan dare ba tare da la'akari da jinsi ko shekaru ba. Domin kuwa masallatai kan cika makil da maza da mata da matasa da tsofaffi, yayin da a wasu lokutan ma 'yan birni da 'yan ƙauye ne kan cakudu a masallaci guda domin waccar ibada. Da malamai suka ce dacewa da ibada a daren tamkar dacewa da ibadar watanni 1000 ne, wato kwatankwacin ladan ibadar shekaru 84 da 'yar ɗoriya kenan. Roman da bai kamata a ce musulmi ya yi saken da zai kuɓuce masa ba. Shirin ina muka dosa dai ya jiyo malaman addinin musuluncin na cewa ana dacewa da wancan dare ne a 10 ƙarshe ta watan Ramadan, kuma ma ranakun mara, wato dai ranakun 21 da 23 da 25 da 27 da kuma 29 kenan. Inda a wannan shekarar 10 ƙarshen za ta fara ne da ranar Juma'a 21 ga watan nan na Maris. Sai dai a tsinkaye da kuma bayanan da shirin ina muka dosa ya tattara dai, ya gano cewa akwai tarin mutanen da ke amfani da waccar dama ta fita sallar dare a 10 ƙarshen wajen aikata fasadi iri-iri, sakamakon samun damar fita cikin dare ba tare da tuhuma ba. Wannan barna da ya tafi muni ne a tsakanin samari da 'yan mata ko zawarawa, yayin da su ma manyan mutane kan sheƙe aya a daren da sunan fita sallar, musamman ma aiwatar da umarnin bokayensu da sau da yawa kan umarce su da yin lalata da yara maza ko mata da sunan cewa buƙatar su za ta biya. Kazantar da duk wani mai imani a matsayin musulmi zai yitar da ita, domin a imani na gaskiya kan babu wani mai biyan bukata sai Allah marinjayi, kuma shi ne ya haramta irin wannan kazanta domin amfanin mu ababen halitta ba shi mahalicci ba. Babu shakka akan shirya irin waɗancan tarukan sallar dare ne da kyawawan manufofi, inda bayan Allah da dama kan yi amfani da damar wajen kyautata alaƙa a tsakaninsu da Allah marinjayi ta hanyar neman gafarar zunubai da kuma gabatar da buƙatu, yayin da wasu kuma ba su gane hakan a matsayin tafarki madaidaici ba. Tambayar shirin ina muka dosa dangane da waccar sallah ta tahajjud dai ita ce, washin bayan kasancewar sallar a matsayin ibadar da ke da asali a addinin musulunci ba ƙagaggiya daga 'yan sharɓar roman ruɗin duniya ba, wajibi ce? Don haka duk wanda ya gaza yinta sai an hore shi? Ko sunna ce don haka duk wanda bai gudanar da ita ba za a iya tuhumarsa? Ko kuwa mustahabi ce ta yadda idan ka yi kana da lada, yayin da wanda ya ƙi kuma bai da laifin komai? Amsar da muka samu daga malamai dai ita ce, sallar tahajjudin can kan mustahabi ce, da haka babu wata tuhuma ko misƙalar zarratin ga duk wanda bai gudanar da ita ba, amma duk wanda ya yi ta kuma zai samu lada matuƙar dai ba ya yi ne domin alfahari ko kuma ba da labari ba. Shin masallaci ne kaɗai gurin gudanar da waccar ibada ta tahajjudi? Ko kuwa musulmi ko musulma za ta iya yin ta a gida ba sai ya fita ko ta fita masallaci ba? Amsar da muka samu daga malamai dai ta tabbatar da cewa gabatar da waccan sallah a gida ma ya fi alheri, musamman domin gudun ɓacin niyya. Shin aramma ne kaɗai kan iya gudanar da sallar tahajjud ko kuma jagorancinta? Amsar da muka samu daga malamai dai ta tabbatar mana da cewa musulmi zai iya yin sallar tahajjud da duk ɗan abin da ya haddace daga Alƙur'ani mai girma, ko kuma ya riƙe Alƙur'anin yana karantawa daga cikinsa. Lamarin da ke haska maka cewa musulunci ba addinin takurawa ko kuntatawa ba ne. To ko waɗanne matakai ya kamata a ɗauka?
domin rage ayyukan fasadi da sunan fita sallar tahajjud a bana, musamman ma a tarayyar Najeriya. Akwai buƙatar al'ummar musulmi su guji barin gidajensu ba kowa da sunan tafiya sallar tahajjud, domin kuwa ɓata gari kan haura zuwa cikin irin waɗancan gidaje inda suke tatake magidanta. Akwai buƙatar iyaye da yayi da kuma sauran masu faɗa a ji a gidaje su guji baiwa 'yan mata da zawarawa, yayin da a wasu lokutan ma har da matan aure damar zuwa sallar tahajjud, sakamakon ɓarnar da bayanai suka ce suna tafkawa. Sa'annan a nusar da su cewa sallar farilla ma suna yin ta ne a gida, kuma a ba su lada irin na wanda ya je masallaci. Don haka ina maganar wajibci a fita mustahabi. Akwai buƙatar kwamitocin dukkanin masallatan da ke gudanar da sallar tahajjud sai tsari na musamman domin yaƙi da ayyukan fasadin da ke faruwa da sunan gabatar da sallar ta tahajjud. Akwai buƙatar jami'an Hisba su yi shiri na musamman domin gabatar da sintiri na musamman a kwanaki 10 ƙarshen wannan wata na Ramadan, domin yaƙi da fasikai ta kowace fuska sakamakon yadda suke mai da dararen lokutan shege haya. Akwai buƙatar jami'an 'yan sanda su yi shiri na musamman domin gabatar da sintiri na musamman a garuruwa da unguwanni domin yaƙi da sace-sacen da ɓata gari kan yi a gidajen mutane bayan tafiya sallar tahajjud. Duk mai shirin gudanar da sallar tahajjud dai ya sani dole ne ya kyautata niyya ta sa da cewa Allah ya nufa ba abokai ko ƙawaye ba, domin akasin nufatar Allah marin jayi da wannan ibada ta tahajjud na nufin asara ne ga wancan bawa ko waccar baiwa a duniya da lahira. Masu kallo da sauraron wannan shiri iyakacin abin da za mu iya gabatar muku kenan a wannan mako, sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin daukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.